Allah sarki. Wato haka mutane suna nan kala-kala a duniya. Wasu suna nan har yanzu ba su fahimci rayuwar duniyar ba. Ka bar maganan addini, ka bar maganan sanin Allah. Don Allah ya ce sai ka san ni kafin ka bauta mun. Wallahi wasu suna nan har yanzu ba su fahimci rayuwar duniyar ba. Idan da suna da hankali, da suna da tunani, da sun fahimci rayuwar duniyar, wallahi da ba za ka ga mutane suna ƙulla wa 'yan uwansu shari ba. Da ba za ka ga suna ɗaukan maganganun wasu suna kai wasu ba. A tunaninka, a hankalinka, idan ka ɗauki magana ta ka kai wani wanda ka kai wa a tunaninka shi zai yarda da kai, ba zai kawo min maganar ka ba? Wallahi baka fahimci Allah ba ne, kuma baka fahimci rayuwar duniyar ba. Amma wannan maganar da masu ilimi nake. Mai ilimi zai fahimci abin da nake faɗa, ba wai waɗanda ba su da ilimi ba. Su suna nan sai su ɗauki zancenka sai su kai wa wani. Su a tunaninsu wannan wani wanda suka kai mawa ba su yi tsammanin kafin su kai mishi ba, wannan wanda aka ba wannan labarin shi ya ɗauko labarinka ya kawo mana. Mutane ku fahimci Allah. Ku zo ku zage ku yi ilimi. Wallahi rashin ilimi ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin ciwo ba ne. A daina yin abu da kai. A daure a koma makaranta a yi ilimi. Allah ya sa mu dace.